Sheikh Balalau yana da kamfanoni masu yawa kuma yana karɓan kwangiloli daga gun gwamnati. Wannan maganan haka take babu gudu babu ja da baya. Amma zan ba da misalai ne guda uku kacal. Akwai kamfanin Sheikh Balalau mai suna Al-Ahli Security Guards Limited. A zamanin gwamnatin Buhari an ba ma wannan kamfani kwangila na sama da miliyon 400. Na rantse da wannan Kur'anin wallahi tallahi an yi haka kuma an ba shi wannan kwangila. In abin da nake faɗa ƙarya ne, ina roƙon Allah wallahi al'azim wannan Kur'ani ya ci ni. Ɗaya kenan. Na biyu, ranar 15 ga watan Satumba shekara ta 2001 an biya the same company makudan kuɗaɗe saboda kwangila da aka bata a jihar Adamawa. Na biyu ko in ce na uku, ranar 1 ga watan Disamba an biya the same company makudan kuɗaɗe running into millions of naira. Ba zan ba ambaci suna nawa aka biya wannan kamfani ba. Amma mai ji na in ƙarya nake ya fito ya ƙaryata ya rantse. Kuma ni na rantse da Allah da wanda raina yake hannun shi an yi haka. Kuma kamfanin Balalau. Now, abu na gaba shine Balalau a matsayin shi na ɗan Najeriya ya yi laifi idan ya karɓi kwangila a bisa dokokin Najeriya ko kaɗan bai yi laifi ba. Idan ya nemi a bashi contract aka bashi a gwamnatance ya yi laifi, bai yi laifi ba a dokar Najeriya. Amma moral argument da muke making shine babu yadda za a yi kana malami a baka kwangila, gwamnati ta baka kwangila, kuma gobe ka kalli gwamnatin nan da ido ka ce mata abin da kike yi ba daidai ba. Sannan kuma bisa al'adan aikinmu, in muka gano wani abu mukan yi ma mutum adalci. Akwai abin da ake kira fair hearing. Wani ɗan adam a aikinmu na jarida in yayi abu za ka ba shi fair hearing, ka tuntuɓe shi ka jiya aka yi. Wallahi tallahi na rantse da wannan Kur'anin na yi ta kiran Sheikh Balalau. Na ba shi duk wani dama da ya kamata a ba ma mutum ya faɗi nashi side of the story ɗin. Bai ɗauki wayoyin da na yi ta buga mashi ba. Bai yi replying text messages da na tura mashi ba. Wallahi tallahi an yi haka. So a babi na adalci na yi mashi adalci tunda na tuntuɓe shi. Na ba shi dama ya zo ya kare kanshi. Now, abu na gaba, na rantse da Allahn da ya halicce ni, babu wanda ya ɗauki nauyin mu rusa addinin musulunci. Ba aikinmu ba kenan. Abu na gaba, babu ba Yahude ko ba Nasare ko wani a Najeriya ko a wajen Najeriya da ya ɗauki nauyin mu tarwasa izala. Idan akwai shi, ina addu'a albarkacin wannan Alƙur'ani, Allah kada ya bar ni in zauna lafiya. In muna yin wannan abu ne domin mu cima izala zarafi ko mu rusa ta ko mu rusa darajar malamanmu, idan shi ne manufa, kada Allah ya bar ni in zauna lafiya. Albarkacin wannan Alƙur'ani izu 60 da yake hannuna. Na duk wanda zai mana adalci, in ba wannan abin kai ba, wallahi tallahi ba zan kara sauraron kowa ba, ba zan kara kallon kowa ba. Masu ashar ku yi ta ashar, ba zan rama ba. An turo man ashariya da aka yi da yawa a kanmu, amma ya kamata ku je ku bincike wani abu. A Wiki Times ba mu taɓa yin labari ko bincike akan wani muka wallafa muka zo muka janye ba, saboda sai mun yi aikinmu bil haƙƙi da gaskiya. Ba akan Balalau muka fara ba, kuma na tabbata ba akan shi za mu ƙare ba. Sannan rantsuwa na gaba da zai yi, wallahi tallahi ba ni da alaƙa da jam'iyyar matasa ko na nesa ko na kusa. Na san Bulama Bukarti lokacin da nake jami'ar Bayero, lokacin ya gama mu kuma muna shigowa. Amma a yanzu da nake magana ni ba ni ma da number shi.
So alakanta mu da ake da jam'iyyar matasa zalunci ne, munafurci ne, kuma duk wanda zai wannan abin ya tabbata bayi da adalci baya bincike. Tunda an ce in wawaye suka kawo maku zance ku bincika. Ku masu mana wa'annan zargi masu alakanta mu da jam'iyyar matasa ina hujjanku. In ka ce mun karɓi kwangila wajen Yahudawa, don Allah za ka je ka tsaya a gaban Allah ka ba da shaida cewa Yahudawa sun ba mu kwangila mu rusa addinin musulunci? A ina muka yi signing contract ɗin? Wane ne ya ga maka lokacin da muka yi signing contract da Yahudawa za mu rusa addinin musulunci? Abin da ya kamata mutane su gane shi ne, wallahi tallahi ba a son mu bane muke fitowa muke wa'annan maganganu akan malamanmu. Takaici ne yake samu, kuma mutane su fahimci wani abu. Kamar yadda na faɗa, Balala fa bai yi laifin ya karɓi kwangila ba. Bai fa taka dokar Najeriya ba, kuma mu ba mu ce ya ci kuɗi ba. Abin da muke cewa shi ne ana ba ma malamai kwangiloli kuma suna karɓa. Shi ne argument ɗinmu. Kuma moral argument da muke making shi ne babu yadda za a yi gwamnati ta baka kwangila a yi matalaka mahangurba kuma ka fito ka tsawatar ma gwamnati. Ba ta taɓa faruwa ba kuma ba za ta faru ba. Kuma dukkanmu mun ga yanda su marigayi Sheikh Gumi suka rayu, yanda suka guji 'yan siyasa suka guji duniya. Wa'annan abin muna yi ne ya Allah ya tayar da ku daga bacci, kusan cewa ana kallon ku, kusan an san me kuke yi. Kuma wallahi azim ni na faɗi wannan abin, na san cewa akwai consequences da yawa. Za a iya kashe ni, za a iya targeting family ina, ni duk wannan abin bai damuna. Kullum abin da nake tunani shine na yi ma ɗan adam ɗan uwana adalci, na ba shi fair hearing, abin da nake faɗa gaskiya ne ko ƙarya nake yi, shi ya dame ni. Babban abin da ya fi damuna shine in je gaban Allah na yi ƙarya a kanka. Wallahi tallahi shi yake damuna. Amma kisa, barazana, zuwa kotu bai ɗaga man hankali, bai damuna. Kuma wallahi tallahi waɗannan da kuke sa suke hawa social media suke ci mana mutunci suke zagin mu, billahi lazi za su tunzura mu tona abinda mutane za su yi mamaki. Wannan abubuwa da na ambata tip of the iceberg ne, kaɗan ne cikin mai yawa akan abubuwa da muka sani game da ku, akan abubuwa da muka sani game da malamai. Na gaya muku ba daɗi muke ji mu ambaci malamai ba, saboda malamai magada annabawa ne. Amma takaicinmu shine da malamai da 'yan siyasa yanzu a Najeriya sun koma haka, sun koma feji ɗaya, sun bar talaka yake yana shan wahala. Mu shine babban takaicinmu. Babu yadda za a yi kana malamin addini mai karantarwa, gwamnati ta baka kungila kamar yadda na faɗa, kuma ka kalli gwamnatin nan ka gaya mata gaskiya. Wallahi tallahi ba zai taɓa yiwuwa ba. Cin zarafi da ake yi wa talaka, malamin addini sun ba da guduma. Muna wannan abin ne mu an karar da ku. Ku tashi daga bacci ku koma kan abin da aka san malamai da shi. Ku yi wa'azi, mutanenmu sun yadda da ku. Al'umman Najeriya last hope ɗinsu shine malami. Idan malami ya lalace ya koma ɓangaren gwamnati, talaka ya shiga uku, talaka ya shiga ɗari. Abin da yake ci mana tuwo a kwarya kenan, yake ba mu takaici, muke jin takaici. Amma masu zagi, masu har social media ba su yi bincike ba, suna ta zagi. Wallahi tallahi ina tausayin ku. Ina tausayin ku because number one, yawancin kuma ba ku da ƙwarewa, ba kuma san yadda ake bincike ba. Mu kuma harkar mu kenan, trainer mu kenan da aka yi mu yi wannan aikin. Don haka za mu yi aikin mu bil haƙi, babu gudu, babu ja daya, babu tsoro. Wallahi tallahi. Yes, ku je ku tambaya, an kai ni kara kisa-kisai da yawa a Bauchi, ina da su har guda 9. Amma ku je ku bincika, tun da muke labari mun taɓa zuwa mu ba da haƙuri saboda mun yi ƙare akan wani. Wasu da suka kai mu karan ma billahi lazi la ilaha illa har yanzu sun kasa ma zuwa su yi defending kansu a kotu. Kuma kullum ina faɗa a shirye nake mu buga da su daga nan har Supreme Court, saboda na san ba zaluntan su nayi ba, ba sharri na musu ba, ba ƙarya na musu ba. Don haka ba ni tsoro, babu gudu, babu ja da baya. Kullum abin da nake gaya ma mutane shine kowa da Allah, yanda Allah ya shi akwai gudumawa da zai bayar saboda al'umma ta ci gaba. A matsayina na ɗan jarida, abin da na ɗauka shine aikin jarida amana ne a kaina. Aikina shine in tabbatar ba a yi wa talaka mahangurba ba. Mai mulki ban kyale shi ba in dai zai zalunci talaka. Malami in ya shiga rigan ɗan siyasa ana almundahana da shi, ana munamuna, wallahi tallahi ba za mu kyale shi ba.
kuma kamar yadda na faɗa ban ce fa Balala ya yi sata ba ku fahimce ni very well abinda muke